kai mini kece sannadi, ko tari kike yi sanar mini in zama ramadi. Ki sha ki ji sauki lafiyarki nake yi wa tanadi, ne nazar na auna na rasa ki baki da madadi. Na samu sukuni tun farkon haduwa da ke, kin bani kulawar da ban iya mantawa da ke. Karki mamakin saurin shakuwar da muka yi da ke, in baki sani ba to ina bala'in ji da ke. In so ya kai so laifin mai so bai sa fushi, babban burina in ganki kina yin murmushi. Ƙaunar da nake maki tafi karfin aimini a rashi, me raba ni da ke cikin mutum ko aljan babu shi. Aiko mutuwa ita ma sai ta jiri lokaci, ita ma dan na yarda da mai rai zai zama mamaci. Ki zo mi aure da wuri mu je mu kai gaci, domin rayuwa ta duniya ba ta da tabbaci. Mai tsarin rayuwa ta da ke tintintini, in kin karasu ban aure ki ba yau aina bane. Halin da zai shiga sai an rasa ya za a yi da ni, hikima ɗaya ce zaɓin ne ki a haɗa da ni, don bayan da za a yi a samu min kwatankwaci, wadda za ta maye mun gurbin ki na bari yin firgici. Duk wanda ya ce zai nemo wahala ce za ya ci, samun kamar ki a yan mata ba tabbaci. Kyawun ki ya kai kyawo na faɗa miki gaskiya, in dai iya kwalliya ne mu je daga nan har Indiya. Kuma ga ki gwanar ado kin kware fagen iya tafiya, ko kin ɗaura fuska kyau kike yi bare ki dariya. Da yanda na gane a so labari za mu kai, yanayi na shigar da na ji sanki yayi mun ta kai. Kuma sanda na zo sanar miki kika ba na haɗi na kai, ai na yi zaton zaki nuna mun jiji da kai. Daga ke babbar yarinya ce mai babban aje, kin ga kyawawan yan mata irin ki da jan aje. Shi yasa ne tunanin ya za a yi in yi kira ki je, ashe ke da su da bambanci ko cikin aje. Na daɗe da sanki kwarjinin ki ya cika idaniya, na kasa zuwa in sanar miki sirrin zuciya. Da na san za na samu soyayyar ki ba wuya, da tuntun